Shin ya halatta miji da mata su sa harshensu a al'auran junansu ko su sa bakinsu su sumbata ko kuma wato su yi wasa da harshensu ko da bakinsu a al'aurar junansu a yayin da ake ce maziyi najasa ne? Ina fata muna fahimta, wanda kuma maziyi na ana fara jin sha'awa yake fita. To da farko dai tukuna wannan mas'alar ta cewa shin ya halatta miji ya sa harshensa a jikin al'auran matarsa ko ita mace ta yi haka wa mijinta, ya halatta ko bai halatta ba? Fatawar malamai na almazahibul arba'a guda hudu duka shine cewa ba haramun bane. Dalili akai shine Allah madaukakin sarki ya ce nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullah wa'lamu annakum mulaqu